إخوان الإسلام، السلام عليكم. عباد الله، إن المرأة اعلموا أن المرأة في موت زوجها راعية في ماله، راعية في ماله وولده، وقد جعل الله تبارك وتعالى حدودا يراد منها أن تراعيها لتحسن دينها ودنياها. ومن الحقوق المشتركة عليها التي تجب على الزوجة نحوها أو نحو زوجها طاعته في غير معصية الله تعالى، لقوله جل وعلا: وللرجال عليهن درجة آية. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته وباتت عليها غضبان لعنتها الملائكة حتى تصبح. وكذلك يجب على الزوجة صيانة عند الزواج، المحافظة على شرفه ورعاية ماله وأولاده، كما يقول الله تبارك وتعالى: فالصالحات قانتات حافظات لما حفظ الله، وعليها أن تلازم بيت زوجها ولا تخرج إلا بإذنه ورضاه، لقوله تعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله، وفقنا الله لما يحب ويرضى. السلام عليكم يا إخوان المسلمين. دكان يبو سنت بتجا الله ما تبغى تزكي ولا ممكن يمكن قارن رصا على كل حال ممكن يمكن تبغى رصا الله يتمكيه. Muna neman sharri, muna neman tsari daga miyagun ayyukanmu wanda Allah ya shirya da shi, babu mai iya ɓalle shi. Allah ka shirye mu. Wanda ya kauce wa gaskiya ko ba mai iya shirya da shi sai Allah. Na shaida ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma ya aiko shi ga duniya baki ɗaya. Zance in an ce Allah ne ya faɗe ta, to ba sauran magana. Haka kuma shi rasuwa, in kana son ka warke, ka riƙi wanda ka fito bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharhin al'amari bid'a, bid'a a cikin addini, Allah ka kare mu, Allah ka nuna mana ita, ka ba mu ikon kauce mata. Bayan wannan, ya jama'a musulmi, muna magana ne a kan haƙoƙin mata. Yanzu abin da ke da ban tsoro idan mutum zai duba ya gani a idonka da tunaninka da hankalinka, yawan mata nawa ne, yawan maza nawa ne, population da kana gani haka duniya, aje a dawo da wanda za su fita waje, da wanda suke kasuwa, da wanda ake karari, mata su yawa. Kaje makarantu ma mata sun fi yawa, kuma duk duniya ba ko'ina ba, kuma haifan su ake yi har yau. Ba ka tunanin yaya za mu yi da su? Akwai aiki gaba jama'a musulmi, kai kullum training kake yi sai ka faɗa kabarinka. Amma don in za ka zauna a kawo, ka wanke hannu, ka ci, ka sha ruwa, ka kwanta, mata ka zo ku shiga, ka fito kana raha, ka fita kana buga kirji, mata na kaza kaza kaza, ba ka zama cikakken namiji ba. Namiji wanda yana da mata, yana da koma a gida, ya fito sai ka ji shuru, saboda ya shiga university ya fito. University kuma ba a fariya, aure ɗaya, aure biyu, aure uku, duka haka suke jama'a. Saboda shi akwai haƙoƙi tsakaninka da matanka. Ta yi kuma kuma ya ba za ku gore ba, shi ne abin da ya ɓata ƙasar nan. Ba tsoron Allah, babu adalci, ba tausayi,
wannan abubuwa shi ne ba tsoron Allah babu adalci babu tausayi babu kowa da kowa in ya sa gaban sa gama tafiya yake ba ya warware gefe ba ya warware irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai bi sabr to idan za mu yi wannan fahimta matan mu fa ƴaƴan mu kenan muke musu mugun ture yanzu abin da ake yin na ai daruriyar ne shugabancin ƙasa daruriyar ne an ce musulmi ne mu ci alhamdulillah dama dama ko mai gari ba musulmi ne ai lafiyar da ba musulmi da baki kan adara baki baki ko haka ba amma baki ginu a hawa dan sama sama kaɗan kaɗan saboda shi mutum ya zama mai tsoron Allah ka ji tsoron Allah manzon Allah ya ce yayye daga cikin ku wanda yake tausaya ma iyalinsa iyali yake tausaya ma ɗan uwa kuma ne ka je ka ɗauko ka zo ka haɗe gidan ku ka ayyafa ku ka samu kaza shi kuma yana nan yana farma da wani abu hankalinsa kwance yana nan kuma ya sa tana gidansa ne gobe ka bugo ta jini ka bugo ta jini ka saboda shi kuma ya zamanto matan nan a musu wa'azi su dimanci zama gida wa ƙarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula a ci kwallo abin nan kwalliya ta kama hanya da yawa kuna gida wa za ku ba kwalliya ba a gari ba da rigan wanke wanke da rigan dafe dafe da shi ne kuna nan dai ka yi haƙuri ne ba na ka ce za a je waje ka za ka za ka za kuri shi ne da ka fito da ni zanin da ka sayo a tsada shi za a yi kwalliya da shi za a yi alunna ce ya kamata mata su gane wannan me ya maganin sa hijab hijabin nan da ake muku magana zalika an yi ƙorafna fala yi uzaina ku sa wannan hijabin nan ku ɗora a kan cikin kayan da kuka sa ko na miliyan ɗaya ne to amma akwai wannan baƙin kayan ko wani kaya dai ko wani kala wanda ya rufe wannan ado ba a son ado ga wani mijin da ba mijinki ba kika je da gun babanki za ki iya cirewa cikin gida ya gani uwarki ta gani ɗannanki su gani amma a fito ga lala a gari ana nuna wasu abubuwa haram shi kuma ka tara mata da yawa kuma ba karatu sai ta fita ta nuna don bai yi wa tara a ruwan ado kuma mai yin adon ba sai ta fita ta nuna Allah ya sa mu gani to ƴaƴan mu sun yi yawa kuma da Allah jama'a wajen aure yanzu kada a yi tsanani abin yana so ya gagara tun ana aure wajen 200 abin nan kwakwar 250 aka zo ana 600 aka zo ana 700 yanzu za ka gwana wani miliyan ɗaya da wani abu kafin ka tara gado da wani abu ba ka da rubu goma gidanka shi ka ga ba ka tunanin ma a ce aure ya zo don saboda fargaba saboda shi jama'a mu sanya wani dabara yanda za a yi wani abu ana sassaukawa in an je Allah ya buɗa musu saboda albarkar da ake nema wajen ubangiji amma in ba haka nan ba abin zai zo ya dagare Allah ya rufa asiri Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din wansur ibadaka al muwahhidin aina ma kan Allahumma aminna fi awqanina wasta'mil alaina khiyarana wa qina sharra shirarana واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وحكم كتابك يا ارحم الراحمين اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب يسر ولا تعسر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.